Gida ya lushe mana tun daga gidan Badamasi ya lushe gidan Dalliti ya lushe gidan Adamu ya lushe gidan Alawa ya lushe gidan Ibrahim Danjin ya lushe gidan Alhaji Bako ya lushe gidan Audu Kwanti ya lushe gidan Shaib ya lushe gidan Modi. Sunana Muhammad kai kada ba Sunana Muhammad Bashari Bilal Maragwado kike kalmar hukumar kirka sama gundumar baturiya da muke karkashin hakimi da lati kamar menene ya faru abin da ya faru ku a garin Maragwado ruwa ne wanda dan shekara 100 bai taba ganin ruwa irin wannan ba in ba ruwan tsufa da ba kasar da ta mu a kasar da ta mu ba wanda ya taba ganin ruwa irin wannan saboda Maragwado dai a yankin nan dai in ba hade jaba ko kadima ba wanda ya fita tarihin zama da aka fata to ba a taba ganin masifar ruwa irin wannan ba kamar me ruwan ne a cikin wannan dan ba mu ga ko kore ba mu guri shi